ka san akwai abin idan ana maka an maka yau an maka gobe an maka mutanen nan ba fin karfin ka suka yi ba, and kamar yadda na faɗi ba su san ka ba, ba su taɓa zama da kai ba, like ba abin da suka sani akan ka, kawai sai su judging ɗinka based on abin da suka gani, wanda kuma Allah kan shi ma ya haramta hakan. Sunana Amina Hassan, an haife ni na yi primary school, na yi secondary school, na yi diploma na a garin Kaduna, komai na dai a garin Kaduna ne. Kafin daga baya na dawo Kano, na yi HND na, daga nan kuma na shiga harkar film. Da aka na shiga film. Friends ina so suka dinga cewa zan iya, you be a good actress, you kaza yin ce let me give it a try. Ba zan ce wani ya kai ni ba, magana muka yi da Sandanja kuma ya ga yes zan iya, ya gwada ni. Yeah, abu ne wanda like muna so, abu ne wanda ke faruwa, duk abin da muka yi a cikin Unravel Hearts abu ne wanda yake faruwa a zahiri, so mun yi bakin kokarin mu akan mu ga cewa mun nuna abin sosai ya zama kamar da gaske ne, kamar da mutane suka gani, both soyayyan da kuma dan misunderstandings din da aka samu, like mun nuna shi sosai mutane su gani kamar da gaske ne, because abu ne da ke faruwa a gidaje da yawa, in bai faruwa a gidan kai na faruwa a gidan wancan, so shine kawai. Shi ma a wannan na farko daga inda muka fara shine akwai postan da muka yi, akwai inda ya zauna ina tsaye na dafa shi, na ana ta surutu ana har yau wasu ma idan aka din suka gani suna surutu akai, so surutun ba a dina ba ana kai. Zan iya cewa night da muka fara shooting na farko saboda wannan din Amina Sera ne, Malam Amina Sera, that's number one, wanda kowa ya san irin hits din da yake yi a Kannywood, and secondly bayan mun je mun fara shooting kawai like ina da wannan confidence in cewa zan iya, so kawai like na san zuciya na bani cewa zai karbo. Yes, but mostly a social media, a comment section. Mai yau kuɗi ta makalla idan ta da ganin ta tana da son kuɗi kaza kowa dai na faɗin wannan dishi, ya na yi fuskanta wannan. Amma ba kamar yadda ne ala, kowa na son kuɗi, waye ba ya son kuɗi, kowa na son kuɗi. Na farko zan ce respect a cikin Kannywood, because akwai wannan girmamawa, like ina girmama su, ni ma suna girmama ni. Reason is saboda knowing cewa an san wani ne ex dina, kuma mata uwa ce ni, so wannan ina akwai respect, ina samun wannan sosai, both gurin actors din da crews din duka. Kawai I don't know, kawai kai shaƙwana da Hira sosai like sosai, because duk abin da Hira ba zai iya gaya ma wani ba, ko mai rashin daɗin shi ko ya yake, ni yana iya zaune da ni ya gaya mu. Sometimes zai ce mu wani zan gaya miki wani abu amma na san zaki faɗa, amma ki tsaya ki gama ji. So duk yanda abu yake ko mai rashin kyan shi, Hira yana confiding in me, like zai gaya min ko ya abin yake, like kusancin uwa da ɗa sosai. So dai na taɓa yi ba shine ake ta babbaza, because ka san akwai abin idan ana maka an maka yau an maka gobe an maka, mutanen nan ba fin karfin ka suka yi ba, and kamar yadda na faɗi ba su san ka ba, ba su taɓa zama da kai ba, like ba abin da suka sani akan ka, kawai sai su judging ɗinka based on abin da suka gani, wanda kuma Allah kan shi ma ya haramta hakan. So akwai zafi, so wani lokacin kawai dole amma ka ɗaya biyu uku ka ɗan retaliating, but na wuce wannan yanzu. In zaka daɗe kana yi ka ta yi wallahi ba ma san kana yi ba, abin da ya zama dole shi nake yi. Da ina cewa zan, saboda aure ni bi zan iya dinga directing and ko dinga producing, but sai na zo na ga directing din tun ana yi a gabana na ga kai wanda lokacin zama an koya gaskiya, war ma dai producing din ina sa ran insha Allah, though I think zan iya aure in ci gaba da wannan ina na dauke shi sana'a, as far as na da understanding da ni da wanda zan aura soon insha Allah. Ba kauna bane, respect ne kawai, mun mutunta juna, like obviously da na ce ba zan ƙara magana akan shi interviews ina ba, but abu ne da aka ce akwai da tsakani, so wani abun in kana faɗi dole sai ya shigo, something like that dai, balantana abin da ya shafa industry din da yana cikin industry na, so bayan da zan yi. Shekaru babba wanda ya girme ni sosai ina ɗan ji. मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, ina bala'in son ka.